inda rabbana wahala ta kare, inda rabbana wahala ta kare. Abale angon Maryam Faruk amarya, ku zaman soyayya. inda rabbana wahala ta kare. Adamu Abdullahi Abale angon Maryam Faruk amarya Allah ya Inda rabbana baka. wahala ta kare. Adamu Abdullahi Abale angon Maryam Faruk amarya Allah ya baka. Inda rabbana wahala ta kare. Abale angon Maryam Faruk amarya, ku zaman soyayya. inda rabbana wahala ta kare, shi yake rufin asirin bawa. Inda rabbana wahala ta kare. Komai zan yi sai na sa sarkin da yo ni yayi jimna ya Adamu shewa. Abale angon Maryam, Ilahu yardar mun da rero waƙar Abale angon Maryam amarya ta wuce har inda yawa. rabbana wahala ta kare. Adamu Abdullahi Abale angon Maryam. Inda rabbana wahala ta kare. Adamu Abdullahi Abale angon Maryam Faruk amarya Allah ya Allah nan ka salati gun manzo na dan Aminatu baban Inda rabbana Binta. wahala ta kare. Fatima ya ce a wajen manzo dube sante su Adamu ƴaƴanta. Abale angon Maryam, Kaunar su shine cikar addini wahabu Allah ya samu Inda rabbana wahala ta rabauta. kare. Godiya muke yi wa Allah Abale ya zamo angon Maryam amarya. Inda rabbana wahala ta kare. Adamu Abdullahi Abale angon Maryam Faruk amarya Allah ya baka. Abale angon Maryam mai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lazimi ga ibadar Allah Abale san bai da kasala. Adamu Abale angon Maryam, Babban rabo kuma babban kamu Adamu Abdullahi na da Inda rabbana wahala ta kamala. Na Maryam kare. kake sabon ango Abale kana da biyayya. Inda rabbana wahala ta kare. Adamu Abdullahi Abale angon Maryam Faruk amarya Allah ya baka. Inda rabbana wahala ta kare Adamu kaza babban Inda rabbana ango. wahala ta kare. Abale garkamu wandan karfe Maryam Allah ya Adamu Abale baka. angon To je ka Maryam, gabanka Allah na bayanka gaskiya ka rike ba Inda rabbana wahala shakka. ta kare. Abalar babban motsi ko macen tsari ta san Inda rabbana ka. wahala ta kare. Adamu Abdullahi Abale angon Maryam Faruk amarya Allah ya Kadda ka baka. zagi mai ilimin tauhidi ka tuna rai dangin Inda rabbana goro. wahala ta kare. Duk wanda rabbi ya so da rabauta yanzu za ya zamo tauraro. Adamu Abale angon Maryama, Jinkiri ciki za shi ya kama ga su can wasu sun zama Inda rabbana wahala ta ero. Usai na kare. tufa mai waka na faɗa ango da amarya zaman soyayya. Inda rabbana wahala ta kare. Adamu Abdullahi Abale angon Maryam Faruk amarya Allah ya Me baka. tanadi bai rasawa shi ko mai nazari shi yake cika Inda rabbana bore. wahala ta Dama kare. ruwa kada abale ango mai asali maganin mai Adamu Abale gore. angon Maryama, Ruwa a sannu sannu ke dafa dutse la haula maganin mai Inda rabbana wahala ta share. kare. Zamani abale ango na Maryam kake sabon ango. Inda rabbana wahala ta kare. Adamu Abdullahi Abale angon Maryam Faruk amarya Allah ya baka. Inda rabbana Wahala ta kare. Abale angon Maryam Faruk amarya. ta samu na akan lamba kamar haka Soyayya. 08033684773 ci gaba da gashi. Inda rabbana wahala ta kare. Adamu Abdullahi Abale angon Maryam Faruk amarya Allah ya baka. Iyaye na ango suna murna, Ango amarya, yayye na ango suna murna, aure. kanne na ango suna murna, Ango amarya, abokanan ango suna murna, aure. iyaye na amarya na murna, Ango amarya, yayyan amarya suna murna, aure. kannan amarya suna murna, Ango amarya, hawayen
amarya suna murna, aure daraktoci ma suna murna, ango amarya producers ma suna murna, aure executive producers ango murna, amarya cameramans ma duk suna murna, aure costumiyas duk suna ango murna, amarya makeup ma duk suna murna, aure quantities ma suna ango murna, amarya artists maza da mata murna. aure Allah ya ba ku zaman lafiya, amin ya Allah.